ina wanda yake bin bashi an hana shi, kana bin mutum bashi ya iya baka kuɗinka? To in dai har ka kasance a cikin wannan bidiyon naka ne, kada ka huce shi. Kada ku manta da izinin duk wani sirri da muke baku shine ku yi sharing zuwa group 5, ku ringa danna mana like domin mai ƙara mana ƙarfin gwiwa na saka muku bidiyon. Bayan nan ku ringa yin comment da salatin manzon Allah domin ƙarawa sirrin ku ƙarfi wurin aikatawa. Yanda ake aikata sirrin shine idan kana son ka karɓo bashinka, idan za ka je wurinsa, kafin ka je wannan ayar za ka karanta kafa 99. Bayan ka gama karanta ta kafa 99 sai ka nufi za ka kira sunan shi wanda kake bi bashin. In ka je wurinsa, in Allah ya yarda, in dai har ka karanta ta kafa 99 ka karanta ka faɗi sunansa daga ƙarshe, in Allah ya yarda kana zuwa wurinsa sai ya nemo ya baka, ko ba shi da shi sai ya ciyo bashi ya baka. Ayar ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wannan ayar ita ce za ka karanta ta so 99. Sunansa shine na ɗarin. In Allah ya yarda, bakacin da ka karanta wannan aya ka tafi wurin wanda kake bi bashi, in Allah ya yarda zai biya ka bashi. Kada mu manta da izinin duk wani sirri da muke baku, shi ya ringa group 5, ku ringa danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin saka muku videos ɗinmu. Bayan nan ku ringa yi mana comment, ko in ce ku ringa yin comment na salatin manzon Allah domin ƙara wa sirrin ku ƙarfi wurin aikatawa. Sunana Nawaz Sharif. Na gode.